to sai ka bi wanga method ɗin sai ka ƙara ma wayarka sauri ko yaya ne za ta ƙara idan tana delay. Na farko dai za ka shiga setting kamar haka, yawwa ka shiga setting haka sai ka je ƙasa ka ja shi ƙasa kamar haka nan system ko sai ka danna nan wajen system. Yawwa bayan ka shiga system za ka ga gashi nan ma ƙasa ga ya nan developer option ko, yawwa sai ka shiga developer option. Ka gani ga ya nan developer option ya buɗe to sai ka ja sama ka yi scrolling kenan, ka ja sama haka, ka ja shi sama kamar haka za ka ga inda aka rubuta window animation scale. Ka ga window animation scale ƙasan shi ga transitional animation scale, shi ma ƙasan shi ga animator duration scale. Yawwa kuma suna a 1 times ko, yawwa to sai ka shiga window animation scale sai ka mai da shi 0.5 kamar haka. Sai shi ma wannan transitional animation scale ɗin nan shi ma sai ka danna shi haka sai ka mai da shi ma 0.5 times. Shi ma animator duration scale ɗin nan shi ma sai ka danna shi sai ka mai da shi animation scale 0.5 times. Yawwa da ka danna su haka to shi kenan sai ka yo back gaba ɗaya ma za ka ga wayarka tana sauri. Ka gani shaf duk abin da ka danna za ka ga wayarka tana sauri. Za ka ga tana sauri, ka gani maybe kuma da tana delay. To mun gode sai anjima.